Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci, wanda zan sake gabatar muku da labaran duniya wannan yake wakana a daidai wannan lokaci, wanda ba zan saki muku labari na ƙarya ba, sai abin da BBC ta fitar, ko Leadership, ko Legit Hausa, ko RFI, ko Aminiya. Cikin yardar Allah zan ci gaba da kawo muku wannan labarai ne ta harshen Hausa, ta harshen da kuka iya kuma kuke sauraro. Ga wanda ba zai iya karantawa a rubuce ba, yana da damar da zai iya sauraron wannan bidiyo da na fitar a YouTube channel mai suna Shamsi BK TV. Idan kana bibiya ta a wannan YouTube channel, insha Allahu za ka ringa samun labaran duniya wanda nake fitarwa a harshen Hausa. Na gode. Zan ba ku labarin da yake wakana a daidai wannan lokaci, wanda jaridar BBC Hausa ta sake shi, wanda ta fitar an yankewa 'yan Najeriya hukuncin ɗaurin rai da rai kan alaƙa da Boko Haram a Dubai. To insha Allahu zan kawo muku wannan labaran ne a wannan lokaci, a kuma daidai wannan lokaci. Mai sauraro sai ya buɗe kunnuwansa sosai ya saurare ni don ya ji abin da yake tafiya dangane da duniya baki ɗaya, da kuma abin da yake wakana a ƙasarsa, ma'ana Najeriya. Wanda ba ɗan Najeriya ba ne ba kuma shi ma mune masa fatan ya yi haƙuri, wata rana zai ji labarin ƙasarsa ya bayyana daga harshen Hausa. Wannan ni Shamsi BK TV zan kawo muku shi cikin yardar Allah. Ga wanda bai yi subscribing na wannan YouTube channel ba, to muna mai bashi dama da ya yi ƙoƙari ya danna mana subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, da zarar mun saki labarin da yake wakana a duniya zai shiga cikin wayarsa. Na gode. Yanzu zan ɗora daga inda na tsaya don gabatar muku da labaran da yake hannuna. An yanke wa 'yan Najeriya hukuncin ɗaurin rai da rai kan alaƙa da Boko Haram a Dubai. Rahotanni na cewa wata kotu a birnin Abu Dhabi na Dubai ta yanke wa wasu 'yan Najeriya 6 hukunci kan alaƙarsu da ƙungiyar Boko Haram. An zarge su ne da ɗaukar nauyin ƙungiyar ta Boko Haram ta hanyar ba su kuɗaɗe. Kotun ɗaukaka ƙarar da ke zama a Abu Dhabi ta kama mutum 6 ne da laifin taimakawa ƙungiyar Boko Haram da kuɗi ta hanyar tattara mata kuɗi daga ƙasashen waje, tana haɗa baki da wasu masu sana'ar canji kuɗi a Najeriya. Kotun ta raba mutanen ne gida biyu. Kashi na farko na mutum 2 da ta yi musu hukunci mafi tsanani bayan ta dogara da binciken da ta yi, wadda ya kawar mata da dukkan shakku cewa 'yan Boko Haram ne. Yayin da kashi na biyu kuma mai mutum 4 ta yi musu hukunci mai sassauci na ɗaurin shekara 10 saboda fahimtar ba su shiga ƙungiyar har wuya ba. Tun a shekarar da ta wuce ne aka yi wannan shari'ar, amma labarin ne bai fito ba sai a ɗan wannan tsakanin, kuma shari'ar ma a nan ta ɗan ja lokaci gabanin yanke hukuncin. BBC ta yi ƙoƙarin tuntuɓar ministan shari'ar Najeriya Abubakar Malami don jin matsayin gwamnatin ƙasar a kan wannan hukuncin, amma ba a same shi ba. Kodayake wasu kafofin yaɗa labarai sun ambato shi yana cewa sun sami labari, har ma sun nemi mahukunta da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da su ba su cikakken bayani a kan hukuncin, amma shiru kake ji.
Takardun shari'ar da jaridar Daily Trust ta samu sun nuna cewa an yanke musu hukuncin ne a shekarar 2019, waɗanda aka ɗaure tun na da hannu wurin tura wa Boko Haram kuɗi kusan dala 782 tsakanin shekarar 2015 zuwa 2016, a cewar takardun shari'ar. Wani jami'in gwamnatin Najeriya ya faɗa wa jaridar cewa suna sane da shari'ar, sai dai iyalai da kuma abokan mutanen sun ce sharri aka yi musu saboda sun daɗe suna yin harkar canjin kuɗi ƙasashen waje. Rikicin Boko Haram ya yi sanadiyyar mutuwar mutum fiye da 36,000 a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya (MDD). Wani bincike da hukumomi suka yi ya ce mutum fiye da miliyan 1 ne ke gudun hijira a cikin jihar Borno kaɗai saboda rikicin, yayin da aka rusa kashi 30 cikin 100 na yawan gidajen da ke jihar. To cikin yardar Allah, nan shine muka zo ƙarshe a kawo muku labaran duniya wannan BBC Hausa ta sake shi. Ga wanda bai subscribing ba, don Allah idan ya ga wannan bidiyo na labaran duniya to zai iya mana subscribe. Sunan wannan YouTube channel dai shine Shamsi BK TV. Ga wanda bai yi ba, muna roƙonsa da ya daure ya mana subscribe. Sannan idan kuma kana cikin waɗanda suke sauraron wannan YouTube channel namu, to ka yi ƙoƙari ka ringa danna mana like. Wannan shi zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwa na ci gaba da kawo muku labaran duniya ta harshen Hausa. Na gode. Daga Shamsi BK TV. Ku huta lafiya. Ku danna mana alamar like, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana subscribe. Mun gode.